إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka yan uwa ne mana sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara haduwar mu a wannan maraice na Juma'a daren Asabar 20 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1447 hijiran manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda kuma ya daidai da 12 ga watan tara wato watan Septemba a shekara ta 2025 miladiya a wannan gari mai albarka cibiyar kasuwanci ta wannan jamhuriya mai albarka wato jamhuriyatu Nijar. Alhaji Mamman Gawo Filinge ya ce Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Wata hikimar Allah ko a sunayen sai Allah ya sanya sunayen suka zamo tagwaye. Najeriya da kuma Nijar. Kamar ka ce ɗan Juma da ɗan Jummai. Kamar ka ce Hassan da Husaini, sha'a man sha'a wa aba man aba, bi izzi azizin wa bi zilli zalil. A wannan marice muna tare da manya-manyan malamanmu iyayenmu, jagororinmu, uba gare mu a Sheikh Yaqub Musa Hassan Sautu Sunna. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ga alaramma na ƙasa da ƙasa Malam Abubakar Adam, rayuwa ta yi albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Da dukkan sauran shugabanninmu na Najeriya da na Nijar akan da'awar sunna, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu da rahama, ka sada mu da su a jannatul firdaus. Waɗanda kuma suka yi saura tare da mu Allah ka ƙare su da lafiya. Yayan uwa masu albarka, hakika duniya ta taho gangara, domin manya-manyan alamomi na ƙarshen zamani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tuni yayi bayani game da su sun fara bayyana, wanda daman ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana haka, fa hal yanzuruna illa as-sa'ata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم فقد جاء أشراطها فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم Allah ya ce fa hal yanzuruna shin yanzu akwai wani abin da ya rage wanda suke jira tambaya ce amma ma'anarta shine tabbatarwa abinda larabawa suke kira da al-istifhamu taqriri ma'ana ba abin da ya rage wa mutane kuma da suke jira yanzu bayan bayyanar annabin ƙarshen zamani illa sa'ata sai alkiyama wanda daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayyanarsa alama ce daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama dan ya ce bu'istu ana was-sa'atu ka hataini ni da alkiyama kamar haka aka turo mu da kaɗan zan rigata to tunda manzo Allah ya riga ya bayyana kaga kenan alkiyama ita ma ta kusa shine Allah ya ce ba abin da ya rage wa mutane suke jira sai alkiyama an ta'atiyahum baghtatan ita kuma za ta zo musu ne ba zato ba tsammani za ta afko musu ne ba tare da sun shirya ba sai Allah ya ce faqad jaa ashratuha yai alamomin ta ma sun zo kalmar ashrar jam'i ne na shart wanda shart yana daga cikin ma'anoninsa a larabci shine alama shi yasa a hadisin jibril hadisin umar ibn al-khattab hadisi na biyu cikin arba'unan nawawiyya da mala'ika jibril ya zo cikin tambayoyin da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa akhbirni anis sa'a to ba ni labari game da tashin alkiyama mana yaushe ne sai annabi ce mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il wanda ake wa tambayar bai fi wanda ke tambayar sani ba sai ce to fa akhbirni an amaratiha kaga amarat ala wazni fa'alat wanda shi ma jam'i ne na amara bi ma'ana alama to haka nan ashrat jam'i ne na shart wanda shi ma ma'anarsa shine alama ba ni labari to yaya alamomin gab da shigowar alkiyama suke to ire-iren waɗannan alamomin daga cikinsu akwai yawan rarrabuwar al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fadawa cikin rikita-rikita musamman sanadiyar sauka daga koyarwar Qur'ani da koyarwar hadisi ya tabbata cin hadisin da Imam al-Baihaqi ya rawaito da waninsa hadisin al-Irbad ibn Sariya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yawa sahabbai wa'azi mai ratsa zuciya Irbad ibn Sariya yace wa'azana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan baliga annabi yayi mana wa'azi mai shiga jiki zarafat min hal uyun wa wajilat min halqulub idan duna suka yi tazbar hawaye zukata suka cika da tsoro ka annaha mau'izatu muwaddi kai ka ce wa'azi ne na mai bankwana fa qulna ya rasulullah ausina sai muka ce ya ma'aikin Allah mun fahimci kamar bankwana kake da mu cikin wannan wa'azi to kai mana wasiya sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla ina yi muku wasiya da ku ji tsoron Allah mai girma da buwaya wanda wannan ita ce wasiyar Allah subhanahu wa ta'ala ubangiji yace walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ubangiji yace walaqad haqiqa wasaina alladhina utul kitaba min qablikum mun yi wasiya ga waɗanda muka ba littafi kafin ku wa iyyakum da ma ku kanku anittaqullah da cewa ku ji tsoron Allah malamai suka ce tsoron Allah shine ginshikin samun dukkan wani alkhairi kuma rashin tsoron Allah shine ya tattare dukkan shi'umanci da sharri tsoron Allah yana da alfalu kishiya haka yana da shi'umanci Allah ya gaya mana alfalu na tsoron Allah a ayoyi mabambanta wanda ba sai mun karanto su ba ya ishe mu dukkaninmu mun sani cewa duk lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi huduba
sai ya karanto waɗannan ya ayyuha guda uku wanda dukkaninsu suna kira ne zuwa ga tsoron Allah. To da ka Allah subhanahu wata'ala da kansa yayi wa mutane wasici da su ji tsoron Allah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا waɗannan ya ayyuha ko da yaushe manzo Allah idan zai yi hudu ba sai yayi sharar fage da su ba dan komai ba sai dan tunatarwa kuma dan muhimmancin su to shine sahabbai suka ce da annabi yi mana wasiya sai ya maimaita wannan wasiya ta Allah yace usikum bi taqwallahi azza wa jalla ne muku wasiya da ku ji tsoron Allah mai girma da buwaya. A hadisin Mu'adh dan Jabal annabi yace da shi ittaqillaha haythu ma kunta ka ji tsoron Allah a duk inda kake, wanda Abdullahi dan Mas'ud ya fassara me ake nufi da taqwallah yace Allah yaraka Allahu haythu nahaka wa alla yufqidaka haythu amaraka. Kada Allah ya neme ka ya rasa ka a inda yace yana son ganin ka, kuma kada ya same ka a inda yace baya son ya ganka. To wannan shine taqwa. Ubayyu dan Ka'ab yace at-taqwa, kamar yadda Umar dan Khattab ya tambaye shi yace ma hiya taqwa, sai yace ya amiral mu'minina amma salakta tariqan za shauk, ya kai sarkin mu'minai baka taba bin hanya mai kayoyi ba? Sai yace na taba bi. Yace idan fa ma amilta, to me kai? Qala shammartu wajtahattu, sai yace nayi taka tsantsan na sanin ina zan sa kafata ina ne ba zan sa ba. To wannan shi ake nufi da taqwa. To da ka manzo Allah yayi mana baki ɗaya wasiya da cewa mu ji tsoron Allah. Sai ya ce was-sam'i wat-ta'a, kuma ku ji ku yi biyayya ga shugabanninku. A wani hadisin annabi ya ce alas mar'il muslimi as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha. Wajibi ne akan kowane musulmi ya ji ya bi shugabanni cikin abin da ya masa daɗi da wanda bai masa ba, illa ayyu umara bi ma'asiya, sai dai fa in an umarce shi da saban Allah fa innahu la sam'a wala ta'a, anan ne babu ji babu bi. Manzo Allah ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da shugaban ku bawa ne ku ƴaƴa, in dai yace ayi to ayi, in yace a bari in dai ba saban Allah bane ba. Sai annabi ya ce fa innahu man ya'ish minkum, domin duk wanda ya tsawon rai daga cikin ku fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga sabani mai yawa, zai ga rarrabuwar kai, zai ga tashin tashina. Wanda a wani hadisul iftiraq, hadisin Muawiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace iftaraqatil yahudu ila 71 firqa, yahudawa sun kaso 71. waftaraqatin nasara ila 72 firqa, nasara sun kaso 72. sai yace wasataftariqu ummati ila 73 firqa, ni kuma tawa al'umma sai ta kasu 73. sai yace kullu hafin nar, dukkanin 73 yan wuta ne illa wahida banda daya. To wace ce dayar? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na cikakken likita, masanin cuta, masanin magani, sai ya ce to fa alaikum bi sunnati. Idan kuka samu kanku a zamanin rarrabuwar kai, a zamanin tashin tashina, to menene zai haɗa kan musulmi? Shine riko da sunna. A wani hadisin annabi ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada, kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da in dai za ku yi riko da shi ba za ku taba halaka ba bayana.
shine littafin Allah da sunnata. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace na hore ku da ku yi riko da sunnata a yayin rarrabuwar kan al'umma. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ita ce take hada kan al'umma. Karantar da sunna da yin aiki da sunna shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa. Allah ya ji kan kakanmu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Kullun yakan faɗi wannan magana, karatun hadisi da aiki da shi shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa. To da haka manzo Allah ya nuna mana muhimmancin sunna musamman a halin rikita ta ƙarshen zamani. Sai ya ce addu alaiha bin nawajis. Ku rike sunnan nan ƙanƙam. Ruko da fiƙa irin rukon da dabba mai farautar nama take wa abin farauta idan ta kama shi da fiƙoƙinta. In kana so ka raba ta da shi sai dai ai ɗayan biyu, ko ka fusge ta fusgi abin da ta fusga, kai ma ka fusgi wanda ka fusga, ko kuma sai dai ka cire haƙorin amma ba za ta bakka da shi ba. To irin wannan riko ko sama da haka shi aka yi umarni da mu yi wa sunna a irin wannan lokaci. To amma abun fa ba mai sauki bane, da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Umar, yace ya ati alan nasi zaman almutamassiku bi sunnati kalqabidi aljamra. Za a zo wani zamani da mutane za su samu kansu a cikin rudani. Duk wanda yace zai yi riko da sunnata kamar ya riki garwashin wuta ne. Ka san ku rikon garwashin wuta ba yi da sauki, akwai wahala. To ita sunna haka ta gada, kuma ita gaskiya haka ta gada, tana da ɗumi, amma kuma a cikinta ne ake samun nasara, a cikinta ne ake samun gamuwa da Allah lami lafiya. Allah ka dawwaman da mu a sunna, ka kashe mu a cikin sunna, ka tashe mu a sunna tare da mai sunna, ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika. Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta gamu da kalubale tun daga bayyanarsa. Ba abin da ba a gaya masa ba, ba irin taron dangi da ba a yi masa ba. A ce Muhammadu ya zo yana raba ‘ya'ya da iyaye, yana raba maza da mata, yana raba kai, ya zo da sabon addini. Duk irin dai abin da ka san ana gaya wa ahlus sunna a yau, haka aka gaya wa mai sunnar tun a da. Kuma daman ya faɗa. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء. musulunci bako ya fara ana kinsa, sunna bakuwa ta fara ana kinta, ana kin mai ita. Kuma manzo Allah ya ce za ta sake komawa bakuwar a ƙarshen zamani. Sai ya ce madalla da baki, ma'ana ahlus sunna. Sai sahabbai suka tambaye shi ya sifar waɗannan bakin take, ta yaya za a rinka gane su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace nasun qaliluna salihun fi nasin kathirin may ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum. Mutane ne yan kaɗan amma sun tsaya wa gaskiya. Cikin mutane da yawa kowa da su yake faɗa. Dan shi'a da sunna yake faɗa, dan ɗariƙar tijjaniya da sunna yake faɗa, dan ɗariƙar ƙadiriya da sunna yake faɗa, dan gargajiya da sunna yake faɗa, ba mu'tazile, ba khawarije, ba jahame, ba. To haka ƴan tatsi ne, ƴan ƙalaƙato, ƙananan arna, dillalan arna. Kafir namijin kafirin da ba kafiri ba ya fi kafiri kafiri. Wato duk lokacin da irin waɗannan abubuwa na alamomin tashin alkiyama suke bayyana ga mai imani, duk da zai ji ba daɗi, amma hakan sai ya daɗa ƙara maka imani da gaskiya da riƙo ƙanƙam da tafarkin manzon Allah da kuma sallama masa. Irin abin da muminan farko suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya furta da bakinsa mai albarka, bakin da baya faɗan son zuciya, ya faɗi bayyana ƴan tatsi ne, ƴan ƙalaƙato masu cewa su ƴan Qur'ani ne zalla. A hadisin Miqdam ibn Ma'adi Karib, hadisin da Tirmidhi da Ahmad da Ibn Majah da wasunsu suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yushiku ayyaqudar rajulu ala arikatihi, ya kusata za a yi wani zamani kaga wani shirgegen ƙato ba mai shi ya zo ya bararraje akan kujerarsa.
yuhaddasu bi hadithin min hadisi, a zo ana gaya masa wani hadisi daga cikin hadisai na, fa yaqulu sai ka ji ya ce bainana wa bainakum kitabullahi, mu ba ruwanmu tsakaninmu da ku littafin Allah Qur'ani zalla, fama wajadna fihi min halalin istahalalna, duk abin da muka samu na halal a Qur'ani ya ishe mu, wa ma wajadna fihi min haramin harramna, duk abin da muka samu na haram a cikin Qur'ani ya ishe mu. Sai manzo Allah ya ce ala ku saurara ku ji, inna ma harrama rasulullah misla ma harrama Allah, duk abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da wanda Allah ya haramta. To kaga ga dukkan mai imani duk da ba zai so wannan fitina ba, amma za ta daɗa tabbatar masa da cewa lallai manzon Allah annabin gaskiya ne. Irin abin da ya faru ga sahabbai lokacin yakin Ahzab, kafin a zo gwabzawa a filin Ahzab, annabi ya gaya wa sahabbai za a yi. To shine lokacin da sahabbai suka ga jama'ar Ahzab sun zo, sai suka daɗa farin ciki da cewa lallai mun kama mai cin. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah ya ce falamma ra'al mu'minuna al-ahzab, yayin da muminai suka ga ƙungiyoyin ƙawance na kafirai wanda suka haɗa kai suka raba goron gayya daga sassa daban-daban don su zo Madina su yi wa manzon Allah siri ɗaya kwale, ma'ana su yi masa kisan ƙare dangi da shi da sahabbansa, wanda tun kafin su zo manzon Allah ya gaya wa sahabbai za su zo, shine ma har ya nemi shawarar sahabbai ya zami. Salmanul Farisi ya ce ina da shawara, mu mun kasance a ƙasar mu ta Farisa, idan muna tsoron za a iya kawo mana hari to mukan yi ganuwa, shine mu haƙe garin mu baki ɗaya, mu yi rami kuma mu tara ƙasar, to sai mu yi ƙofofi, in ba ta wannan ƙofofin ba za a iya shigo mana ba, sai mu sa ƙyaure mu kulle, to gari ya samu tsaro. To shine Allah ya kira yakin da suna Ahzabu, malaman tarihi suna kiranta da yakin Khandak. Khandak shine gwalalo, gina wa Madina fadala, wanda shawara ce ta Salmanul Farisi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan shawara kuma aka yi aiki da ita. To ana tsaka da haka kuma sai ga kungiyoyin kafiran sun zo, wanda shugabansu a wannan lokaci shine Abu Sufyan Sakhar ibn Harbin kafin ya musulunta. To shine ana tsaka da haka da muminai suka gani abin da annabi ya faɗa kuma gashi ya auku a zahiri, sai suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan abin Allah da manzansa sun gaya mana zai faru, sun mana alkawari. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa sun yi gaskiya. Sai Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ba abin da hakan ya ƙara musu sai imani da sallamawa. To da haka mu ma a yau a ƙarshen zamani ƙala ƙato ba komai yake ƙara mana ba wallahi sai imani da sallamawa kan cewa daman annabi ya faɗa za su bayyana. In ban da sakarci Bahaushe ma ya ce ba a raba hanta da jini. Ka ce wai za ka ware ƙur'ani da sunna? Ai kamar za ka ware Allah daban ne manzansa daban, zai yiwu? Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafircewa Allah kuma suke kafircewa manzannin Allah. Malamai suka ce Allah ya kawo wannan aya da sigar fi'ili mudari'i. Fi'ili mudari'i ya dullu alal hali wal istiqbal, yana nuna a da an yi gaba ma za a ci gaba da yi. A madadin Allah ya ce innal ladhina kafaru billahi wa rusuli, sai ya ce yakfuruna billahi wa rusulihi. Kaga ya nuna cewa har ƙarshen duniya wannan abin zai ci gaba da faruwa. To wani irin kafirci suke wa Allah, wani irin kafirci suke wa manzan Allah? Shin suna cewa ba su yadda da Allah bane babu shi? A'a,
shin suna cewa ba su yadda da manzan Allah bane babu shi a'a yuriduna ay yufarriqu bainallahi wa rusulihi so suke su ce Allah daban annabin daban Qur'ani daban sunna daban Qur'ani sun yadda da shi sunna ba su yadda da ita ba Qur'ani wahayi ne sunna ba wahayi bace Qur'ani da shi ake addini sunna ba za a yi addini da ita ba shine wa yuriduna ay yufarriqu bainallahi wa rusulihi sai Allah ya ce wa yaquluna diddai dan a dada fito da abun fili ka fahimta ta suke yi nu'minu bi ba'din min yadda da shashin da suka yadda da shi shine Qur'ani wa nakfuru bi ba'din ba mu yadda da shashin ba shashin da basu yadda ba shine me sunna ashe kenan sunna ba'dul Qur'an wal Qur'anu ba'dus sunna sunna shashi ce ta wahayi Qur'ani ma shashi ne na wahayi sai an dunkule su ne kalmar wahayi take cika mu gane da kyau wato wata balaga ta Qur'ani da Allah zai ce zai kare wahayi bai ce ba zai kare Qur'ani sai ce zai kare wahayi mu gane idan muka ce alƙur'ani to ƙur'ani kaɗai shi yake karɓar wannan sunan hadisai ba a ce da su ƙur'ani amma idan muka ce wahayi ƙur'ani ya shiga hadisai sun shiga shi yasa da Allah zai ba su tsaro sai ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun Allah ya ce mu muka saukar da zikiru kuma mu za mu ba shi kariya to menene zikiru malamai suka ce zikiru lafzun mushtarak zikiri suna ne mai kunshe da ma'anoni da yawa Qur'ani yana daga ciki ana ce da Qur'ani zikiru innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid kaga kalmar zikiru anan Qur'ani ake nufi na'am Allah ce innal ladhina kafaru bizikri waɗanda suka kafirce wa zikiru lamma ja'ahum yayin da yazo musu sai ce wa innahu lakitabun aziz zikiru anan littafi buwayayye ake nufi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi wanda barna bata zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa tanzilun min hakimin hamid saukakke daga mai hikima abun godiya shine Allah nan ko shakka babu zikirin Qur'ani ake nufi amma Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin anan ma Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra ba mu koya wa annabi waka ba wa ma yanbaghi lahu kuma waka bata dace da shi ba in huwa illa dhikrun abinda muka koya masa zikiru ne wa qur'anun mubin da kuma qur'ani mabayyani kaga ya nuna zikiru shay wa qur'anun mubinun shay'un akhar an gane ko to haka nan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka yi imani idza nudiya lis-salati in an yi kiran sallah min yawmil jumu'ati ta ranar juma'a fas'au ila dhikrillahi ku tafi zikrullahi ma'ana ku tafi wajen qur'ani ku tafi masallaci annabi ya yi muku huduba shine zikirullahin ana to ita hudubar annabi wai qur'ani kawai yake tilawa a sauko ai sallah me yake karantarwa bayanan qur'ani to ashe kaga kenan zikiru yana daukan ma'anar qur'ani zikiru yana daukan ma'anar sunna sai Allah ya dunkule ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun mu muka saukar da zikiru mu za mu kare shi ma'ana Allah shi ya saukar da Qur'ani kuma shi ya saukar da sunna wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun mun saukar maka da zikiru dan kai wa mutane bayani zikiru din shine alqur'ani bayanin kuma shine sunna dukkaninsu Allah madaukakin sarki ya danka wa annabi su yace kai bayani bayanin
wahayi ne, abin da aka saukar shi ma wahayi ne. shine Allah ya ce wan najmi idha hawa والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah ya ce wan najmi idha hawa, Allah yayi rantsuwa da annajmu. Wasu malaman suka ce najmu shine tauraro mai aman wuta wanda Allah yake jifa ko yake sa a jefi shedanu da shi. Idha hawa lokacin da ya sulmiyo zai je jifa zuwa ga shedanu masu yin makawuya dan su je sama. Waɗansu malaman suka ce a kalmar najmu anan ana nufin ayoyin alkur'ani wanda suke sauka a tattare da juna, a sassarƙafa da juna. Domin yana daga cikin ma'anan najmu shine duk abin da yake da yaɗo, shashinsa yake makale da shashi, kamar dangin tsirrai na ƙasa wanda suke yaɗo ba wanda suke yin reshe su yi sama ba, wanda waɗannan kuma ana kiransu da suna shajaru, kishiyarsu shine najmu. Ubangiji ya ce ar-rahmanu الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله يجي الرحمن وبنجي مي رحمة علم القرآن شي سند النبي قرآني وهكذا شي سيجي والنجم والشجر. Annajmu shuke-shuke masu yaɗo a ƙasa, washajaru da shuke-shuke masu itace su sama su reshe yasjudani su ne wa Allah sujada. To da haka wasu malamai suka ce kalmar wan najmi idha hawa Allah yana rantsuwa ne da ayoyin alkur'ani wanda suke sassarƙafa da juna, suke kukkulle da ma'anonin juna, suke bayanin juna. Sai Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma qawa. Lallai ɗan garinku bai ɓata ba kuma bai ruɗe ba. Waye ɗan garinsu? Ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da suwa Allah yake da mutanen Makka. Sai ce wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya gaya muku ba son zuciya bace. In huwa illa wahayin yuha, wahayi ne akai masa. To me annabi yake faɗa? Sunna. Domin Qur'ani ba magana annabi bace, magana waye? Allah. Yanzu ana magana ne akan tasa maganar. Yadda Qur'ani yake wahayi wa uhiya ilayya hadha alquran, haka sunna take wahayi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. To waɗannan abubuwa guda biyu, dan juma da dan jummai, littafin Allah da sunnar manzan Allah, dukkanin su wahayin Allah ne, kuma Allah subhanahu wataala ya ce zai kare su. To duk abin da kaji an ce za a kare zai fuskanci kalubale. Allah ya san Qur'ani zai fuskanci kalubale, shi yasa yace zai kare shi. Sunna ma za ta fuskanci kalubale, shi yasa yace zai kare ta. Kuma shin ya kare ko bai kare ba? Qur'ani an kai masa hari ko ba a kai masa ba? Waɗanda suka kai harin sun yi nasara ko ba su yi ba? Ba su yi ba. A zamanin Annabi ba irin kalubalen da mutanen Makka da ba su yi wa Qur'ani ba. Sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Allah ya ce ba za su iya ba. Kai ba mutanensu ba har aljanunsu in za su haɗa kai ba za su iya ba. Kulla in ijtama'ati al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ya ce kace da su da mutane da aljanu za su haɗa kai don su ƙalubalance ka su zo da kwatankwacin irin wannan ƙur'ani ba za su iya ba. To ashe kenan ya nuna akwai wanda suka ƙalubalanci ƙur'ani suke ganin za su iya karawa da shi, amma Allah ya gajiyar da su tun annabi yana raye, kuma ba su haƙura ba. Da ƙur'ani suka fara. Orientalist, almustashriqun, 'yan bazata na turawa da na baƙaƙen fata, ba irin abin da ba su yi ba na su ga sun jefa musulmi cikin rudu da shakku game da Qur'ani. Ko kun san cewa duk kalubalen da ake wa sunna a yau da Qur'ani aka fara? Zaka ji kafiri arne dan bazata zai zo ya ce maka ai Qur'anin na kuma ya nuna Allah ba ɗaya bane. Da haka da kuke ta kafillan cewa Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, Qur'ani ma ya ce Allah ba ɗaya bane. In ka ce to ta yaya?
sai ce ai qur'ani ya ce inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun inna nahanu narisul arda wa man alaiha inna anzalnahu fi lailatul qadr inna anzalnahu fi lailatin mubaraka ma'ana inna din nan da nahanu sai ce duk gasu sun nuna ba Allah ba ɗaya bane mu ne nan wai saboda ai mu ne nan yana nufin da yawa ba ɗaya ba to kaga wannan shi a tunaninsa ya kalubalanci qur'ani saboda bai goge ba bai san yaya larabci yake ba a larabci akwai abin da ake kira da jam'ul mu'azzimi nafsahu ko jam'ut ta'zim jam'i ne na ji da isa wanda masu isa suke amfani da shi ba dan suna da yawa ba kai kwa ka san ba wanda ya kai Allah isa ba za ka taba jin gwamna ya ce nayi ba sai dai ya ce me mun yi ba za ka taba jin sarki ya ce nayi ba sai dai ya ce me mun yi ba za ka taba jin shugaban kasa ya ce nayi ba sai dai ya ce mun yi tare da shi kadai yake yi saboda isa ta fi karfin ka ce nayi sai dai ka ce mun yi to wannan yasa Allah yake amfani da wannan amma ba yana nufin Allah da yawa bane domin Allah ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahidun fa iyaya farhabun wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد kaga duk waɗannan ayoyin suna ce maka Allah ɗaya ne Allah ɗaya ne Allah ɗaya ne wani malamin mu mai fasahar zance yace wato da Allah ma ya tashi cewa shi ɗaya ne sai amfani da kalmar da a larabci tana nuna ɗayan maƙwal a larabci akwai bambanci tsakanin wahidun da ahadun ya ce ko a hausa za ka fassara ahadun sai ka ce ɗaya to ka yi gwari sai dai ka ce ƙwal ƙwal ka ce da su huwallahu shi Allah ahadun ƙwal ba haushe ma ya ce tun ƙwal uwaddaka ma'ana a larabci in ka ce wahid to akwai isnani salasa arba khamsa sitta ila ashara amma idan ka ce ahad to an kare lissafi ma'ana daidai da ka ce tilo ko kwal kaga tilo babu biyu kwal babu biyu to da haka Allah dai ɗaya ne to kaga wannan shubha ce shubha ce ta kafirai wai dan su kalubalanci Qur'ani suna da shubuhohi da yawa wani lokaci su ce Qur'ani littafin ta'addanci ne ya ce ayi yaki wani lokaci su ce Qur'ani littafin zalunci ne da danna haƙi ya ce maza su auri mata 4 amma mace ita ta auri namiji 1 ƙur'ani littafin kaza ne da su ta yi ba abin da ba su yi ba Allah ya gajiyar da su da suka kasa su kwaikwayi ƙur'ani su kawo wata sura ta jabu ya ƙi yiwa sai suke sanya wa masu rauni cikin musulmi shakku game da ƙur'anin to da aka kasa ta nan sai aka dawo wa sunna to kuma yadda Allah ya kare ƙur'ani da mahaddata ta yadda ko ɗigon ba ka canja yaro ƙarami cikin musulmi zai maka gyara ballantana ka canja wasali ballantana ka canja harafi ballantana ka canja kalma ballantana ka canja jumla to irin wannan tsaro da kariya Allah ya ba sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma Allah ya tanadan mata wasu zaratan mutane masu kwakwalwa ta tashin hankali kwakwalwar da ta fi kwamfuta irin su Imamu Shafi'i wanda Imamu Shafi'i malamai suka ce idan Shafi'i zai yi karatu in ya buɗe littafi to sai dai ya danna ɓangare ɗaya kada idansa ya rinka kallon wajen domin shi Shafi'i idan yana so ya haddace abu ba sai ya zauna ya karanta ba da idansa ya kalli abu shikenan kwakwalwar ta ɗauka irin su Shamsuddin Zahabi wanda Zahabi aka ce da za a tara taron mutanen da suke zuwa aikin haji dukansu a ce su shiga Makka ta kofa ɗaya duk lokacin da wani zai shiga a tsayar da Zahabi a bakin kofa idan za ka wuce ka gaya masa sunanka da sunan babanka da sunan kakanka da sunan garinku da shekarar da aka haife ka a ce wuce
duk wanda suka shiga aikin hajji su tafi a haka, in za su dawo a tsayar da zahabi, duk wanda ya zo wucewa zahabi sai ya gaya masa sunansa da sunan babansa da na kakansa da shekarar da aka yi, saboda kwakwalwa da yake da ita ta tashin hankali. Irin su Abu Ishaq Shatibi, wanda malamai suna faɗa Shatibi kwakwalwar da yake da ita ta ban mamaki. Shatibi ya je aikin hajji a ƙar, lokacin ana tafiya a ƙar, da za su tafi da ɗan jagoransa sun tafi ne a lokacin damuna, duk gari ya yi ciyawa, tsirrai sun fito. Da suka zo wucewa ta wani waje sai jagoran Shatibi ya ce masa, ala gafata malam durƙusa, akwai bishiya nan kar ta taɓa maka kai. Sai ya durƙusa. Aka ce da suka tafi aikin hajji sai da suka yi wata 3, damuna ta wuce, duk ciyayin suka ƙare, bishiyar ma aka sare ta, amma Shatibi bai manta wannan maganar da almajirinsa ya gaya masa ba. Da suka dawo a hanya, shi almajirin ya manta, jagoran kenan, ana zuwa daidai wajen sai aka ga Shatibi ya durƙusa. Sai shi jagoran ya ce, ana gafata malam ya ka durƙusa? Ya ce, ka manta wata 3 da muka wuce a wajen ka ce min akwai bishiya. To irin waɗannan mutane da Allah ya tanada wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka isa ba kai mata wargi. Duk abin da ka shigo mata da shi bako sai sun gaya maka. Wani bai Yahudi ya ce da Sayyidina Umar, akwai wata sura aya a cikin Qur'anin ku, da mu ta sauka gare mu Yahudawa, da mun riki ranar da ta sauka ta zama ranar Idi. Sai Umar ya ce wata aya ce? Sai ya ce ayar suratul Ma'ida, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الله يقول اليوم أولين يوم أكملت لكم دينكم نتكا مكو الدينكم وأتممت عليكم نعمتي نتكا مكو نعمتا. da akmala da atamma duk ma'anarsu ɗaya ne, kawai tasriful ayati ne. Allah ya nau'anta salon zance ne saboda balaga da fasaha. A madadin ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa akmaltu alaykum ni'mati, sai ya canja salo sai ya ce wa atmamtu. Amma al-itmamu huwa al-ikmalu wal ikmalu huwa al-itmamu. To amma sai Allah ya ce wa kadhalika nusarrifu al-ayat, haka muke jujjuya salon zance ta fuskar ayoyi. Wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yaje muku addinin musulunci ya zama addini. Sai Umar ya ce da shi, ka gani kuwa na san wannan ayar, ranar da ta sauka, lokacin da ta sauka, inda annabi yake ta sauka, a garin da ta sauka. Yace ta sauka ne ranar Juma'a bayan sallar la'asar, annabi yana filin arfa, yana tsaye a filin arfa. To dan Allah mutanen da suka kiyaye wannan, sai kake tsammanin akwai wani abu da annabi zai faɗa ya kubuce musu? Babu. Wato hikimar Allah, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya tanadar masa mata masu kaifin hadda irin su Aisha, wanda manzon Allah ya kalle ta yace khuzu nisfa dinakum inda hadhihi al-humaira, ku riki rabin addinin ku a wajen wannan farar yarinya. Wasu daga cikin malamai sukan ce hadisin bai inganta ba, amma Hafizul Mizzi a cikin Al-Manarul Munif fi sahihi wa da'if yace hadisin Humaira ya tabbata, domin har akwai malaman da suke bada ka'ida su ce duk hadisin da yazo da Humaira bai inganta ba, yace a wannan hadisin ya inganta. Shi yasa zaka ga sahabbai abinda basu sani ba na waje sai su koma na gida sai su je su tambayi wa mata, su matan gidan sun sani, domin su ma Allah ya tattale su ne, ya adane su a gidan dan wani aiki. Yace wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Allah yace da matan annabi wa zkurna, kutuna ma yutla, abinda ake tilawarsa fi buyutikunna a dakunanku, min ayatillahi, na ayoyin Allah shine Qur'ani, wal hikima, da hikima ita ce sunna. Ma'ana annabi yana tilawar Qur'ani kuma yana tilawar sunna a ina? A gidansa, a ɗakin matayensa. Sai Allah ya ce kuma ku tuna wannan, inna Allah kana latifan khabira. A waje kuwa Allah ya tanadarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaratan sahabbai masu ƙananan shekaru, matsakaita, dattawa, ba wani motsi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da basu kiyaye ba. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa wallahi mun laƙanci annabi sallallahu alaihi wasallama matuƙar laƙanta. Yace babu wani abu da annabi zai yi na motsi sai mun san me yake nufi.
yace ko tsuntsu ne ya gifta sama in annabi ya daga kai to mun san akwai bayani, mukan kasa kunne. Kaga yadda suke ta'aqubi, suke bibitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Umar dan Khattab yace ina da wani aboki makoci dan Madina, dan kada mu rinka asarar ilimi, dan mu rinka nacewa annabi wajen mu samu ilimi, sai muka hada jarin mu na kasuwanci. Yau shi sai ya tafi kasuwa ya je mana kasuwanci, ni kuma in tafi wajen annabi. Idan yamma ta yi, in ya dawo daga kasuwa sai ya zo mu yi lissafi mu raba riba, ni kuma sai in gaya masa abin da aka yi a makaranta wanda shi kuma baya nan. Gobe kuma shi ya tafi makaranta, ni kuma in tafi kasuwa. Abdullahi dan Amr dan As yake cewa na kasance ina ɗaukan biro da takarda, ma'ana abin rubutu, in zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yi ina rubutawa. Sai wasu daga cikin manyan Qurayshawa suka kira ni suka ce dan me kake rubuta komai wanda annabi ya faɗa, baka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yakan yi fara'a, wata rana yakan yi raha, wata rana yakan yi jiddu, wata rana kuma yakan yi sakin fuska. Da haka ka daina rubuta komai. Abdullahi dan Amr ya ce kwana biyu sai ban zo da abin rubutu na ba, ashe annabi yana kula da ni. Sai kira ni ya ce da ni, ya naga kwana biyu baka zuwa da abin rubutu. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, ai kaji abin da aka ce, ba komai ya kamata in rinka rubutawa ba, wani lokaci kakan dan yi raha, kakan yi fara'a, kakan yi kaza. Sai ya ce uktub fa wallazi nafsi bi yadihi ma yakhruju minhu illa as-sidq. Ya ce rubuta, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, wannan baki da kake gani baya faɗar komai sai gaskiya. Abu Huraira ya ce babu wani wanda nake shayi cikin sahabbai wajen haddar hadisi sai Abdullahi dan Amr dan As, fa innahu kana yaktubu wala aktubu, domin shi yana rubuta hadisai ni bana rubutawa. To da haka wannan yake nuna maka yadda Allah ya tsare Qur'ani, kuma ya tsare shi ne da kwakwalan mazaje mahaddata. To haka ya tsare sunna ita ma da kwakwalan mazaje mahaddata. Shi yasa ma a istilahi na ilimi, mahaddacin Qur'ani sunansa Hafiz, mahaddacin sunna shi ma sunansa me? Hafiz. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama tagwaice ta Alƙur'ani. Duk wani rudu da rashin hankali da rashin tunani da wani zai zo ya faɗa, to kar muke ganin sa, tare da fakewar cewa wai shi da Qur'ani ya yadda, wanda kuma ƙarya ne. Duk mutumin da ya ce ya yadda da Qur'ani bai yadda da sunna ba, kamar ya ce ya yadda da Allah ne bai yadda da annabi ba. Wannan kuma ko shakka babu, aya ta gaya mana ula'ika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na gaskiya, taro da taro, original copy ba photocopy ba. Domin ka'idar Allah subhanahu wata'ala, in za ka yi imani da Allah dole ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In za ka yi imani da Qur'ani dole ka yi imani da sunna, domin bayani ce ta Alƙur'ani. Misalai da yawa sun gabata. Ta yaya ma za a yi ka iya yin imani da Qur'ani ba tare da haɗawa da bayanin manzan Allah ba? Qur'ani ta yi ai sallah, to yaya za a yi sallah? Ba yadda za ka iya gano yadda za a yi sallah a Qur'ani sai ka hada da me? Sunna. Da Qur'ani ya ce a yi sallah, ya ce azhar, ya ce la'asar, ya ce magriba, ya ce isha. Wata rana Imran dan Husayn, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito da waninsa, yana karantar da tabi'ai, sai ya zo magana akan ceto. Sai wani daga cikin tabi'ai ya daga hannu ya ce ala gafata malam, wannan ceton babu shi a Qur'ani. Sai Imran dan Husaini yayi shiru, sai ransa ya ɓaci. Sai ce to in tambaye ka. Sai ce to, sai ce a Qur'ani akwai sallah azhar? Yace a'a, babu sunanta. La'asar babu sunanta, magriba babu sunanta, isha babu sunanta, asuba babu sunanta, babu kuma adadin raka'o'in. Sai ce to ta yaya ka samu? Sai ce ai ku kuka gaya mana, kuka ce annabi yayi. Yace to me yasa muka gaya muku sallah kuka yadda, kuma za mu gaya muku wani abu kuki yadda? In dai sahabbai su suka kawo ma Qur'ani ka yadda da cewa shine Qur'anin, to ya za su kawo maka sunna ka ce ba ita bace? Yadda Qur'anin yazo haka sunnar ta zo, yadda sunnar ta zo haka Qur'anin yazo. Qur'ani ya zo ne ta hanyar riwaya, sunna ma haka ta zo ta hanyar riwaya.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Qur'ani cike yake da maganar abu annabi ai koyi da annabi kada a saba masa. To shin yaya za ka yi koyi da annabi in baka san yadda annabin yayi ba? Mu yi koyi da annabi cikin komai. laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ya ce hakika akwai kyakkyawan abun koyi gare ku cikin rayuwar annabi. Aurensa ne, zamansa da makotansa ne, sallarsa ce, azuminsa ne, jihadinsa ne, komai na annabi Allah ya ce kuna da abin koyi. Amma fa ga wanda yake tsoron Allah ko yake sa ran gamuwa da Allah ko yake sa ran samun ladan Allah wal yawmal akhir kuma yake yadda da ranar lahira wa zakara Allah kathira kuma yake ambatan Allah ambato mai yawa. To yanzu idan annabi ba mu sanya yayi aure ba, ta yaya za mu koyi da shi a auratayya? Idan ba mu sanya yayi sallah ba, ta yaya za mu koyi da shi a sallah? In ba mu san yadda ya aikin haji ba, ta yaya za mu koyi da shi a aikin haji? To kuma ta yaya za mu san waɗannan idan ba ta hanyar sahabbansa da suka rayu tare da shi ba? Kaga ba zai yiwu ba. Idan kwa kace a'a ba za a yi ba, babu sunna, ma'ana kamar ka ce annabi bai yi komai ba, annabi bai yi magana ba, annabi bai yi sallah ba, annabi bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi hajji ba, bai yi auratayya ba, to kuma Allah ya ce mu koyi da shi, kenan Allah ya ce mu yi abin da babu zai yiwu ba zai yiwu ba. To da haka ya ƴan uwa, wannan aƙidar bankaurarta tana nan da yawa. Babban abin da yake jan mutane zuwa ga wannan bankaurar shine gabatar da hankali akan naƙali. Farkon wanda suka fara wannan aƙida su ne 'yan khawarij, cewa su da littafin Allah kawai suka yadda da sunnar da Qur'ani kadai suka yi imani. To su kuma khawarij abin da ya dauke su shine taqdimul aqli ala naqali. Hankali shine gaba da nassi. Idan abu yayi maka a hankali ka yadda, in bai maka a hankali ba ka watsar. To wannan shine farkon dugon ba na halaka. Domin Allah ya fi karfin ka gane shi da hankali, sai dai da wahayi, domin hankali bai isa ya gano Allah ba. Inda hankali ya isa a gano Allah, a bautawa Allah da shi, to Allah ba zai saukar da Qur'ani ba zai turo annabawa ba. Lokacin da Allah ya turo Qur'ani, ya turo annabawa, ma'ana annabin da ya zo da Qur'ani da sauran annabawan da suke kafinsa, ai mutane ba mahaukata bane, suna da hankali, amma hankalin bai ishe su ba, bai kai su gano shiriya da shi ba. Shi yasa sai Allah ya turo Qur'ani kuma ya ce annabi ya zo ya yi bayani sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayin Allah ce, kamar yadda Qur'ani yake wahayin Allah. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayani ne na abin da Qur'ani yake kunshe da shi, domin Qur'ani yakan faɗi waɗansu abubuwa a dudunkule, manzo Allah shi yake fashin baki, shi yake sharhi. Qur'ani magana Allah ce. Allah shine sarkin sarakuna, shine mafi ikon masu iko. A ɗabi'ar dukkan mai iko baya sakin baki yayi ta magana, sai dai ya gaya maka magana a dunkule, waɗanda suke ƙasa da shi kuma sai su yi maka bayani. Ina fata an gane. Jiya nake ganin wani misali mai ban ƙaye wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayar. Ya ce yanzu da a ce yana magana ne a wata lacca da ya a garin Sokoto, yanzu da a ce gwamnan Sokoto zai ce za mu gina masallaci guda kaza a Sokoto, kaga gwamna iya abin da zai faɗa kenan. To amma kawai daga cewa za a gina masallaci magana ta ƙare? A'a, yanzu wannan umarni da gwamna ya faɗa a kalma ɗaya, kwamishinan ayyuka zai ɗauka, kwamishinan kuɗi zai ɗauka, masu zane za su ɗauka, inda za a nemo filayen za a je a nemo, a zana kuɗi nawa zai ci,
sannan duk abu ai ta yi umarni ɗaya gwamna yayi amma a ƙarƙashinsa sai ka samu umarni sama da 100 bayanin wannan umarni ɗayan kaɗai. Da Allah ya ce ai sallah bai faɗi lokaci ba, bai faɗi adadin raka'o'i ba, saboda Allah ba zai yi irin wannan bayanin ba saboda isa da iko. Amma manzansa sai ya zo ya maka bayani. Da Allah ya ce ai sallah guda kaza yake nufi, da Allah ya ce ai sallah ga lokutan kowace, da Allah ya ce ai sallah ga sharaɗin kowace, tun daga tsarki, kama ruwa, alwala, tun daga kabbara harama har sallama. To wannan shine isa da kamala. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ru'usul aqlami, abubuwa a dudunkule. Manzo Allah kuma shi yazo yayi bayani kamar yadda Allah ya ce litubayyana lin-nasi, dan kai mutane bayani. Wani zai zo ya ce maka wa kullu shay'in fassalnahu tafsila innahu laqawlun fasl kitabun mubin. An yadda Qur'ani filla filla ne, dalla dalla ne, mabayyani ne, to amma wa zai yi bayanin? Manzo Allah litubayyana. Qur'anin ne ce a bayyane yake amma ga mai bayanin. Sai ka ce na yadda da a bayyanan amma ban yadda da mai bayanin ba, to ta yaya za a yi maka bayanin, ta yaya za ka fahimci bayanin? Bahaushe ya ce karka tambayi kaza hanyar rafi, tambayi agwagwa sai ta kai ka. Ba yadda za a yi ka fahimci Qur'ani fa sai ka bi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba wanda ya kai annabi sanin Allah da manufofin Allah da zancen Allah, kuma ba wanda Allah ya dora wa wannan aiki na bayani ga bayin Allah sai shi din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayin uwa masu albarka, fitintunin ƙarshen zamani suna da yawa, amma ƙololuwar maganinsu shine imani da aiki nagari ta hanyar neman ilimi. Duk wanda kaga fitinar zamani ta zo ta tafi da shi, to yana da rauni ne ta ɓangaren waɗannan abubuwa, ɓangaren imani, ɓangaren aiki nagari. Uwa uba bai ɗauki addini da mahimmanci ba ta hanyar bibiya wajen malamai da sanya littafi da yin karatu da saurare. To matukar mutum zai yi samu matsala ta wannan ɓangare, to zai zamo kamar soso akan ruwa, ko ina zaka gan shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana mu nemi ilimin addininmu, kuma ya wajabta mana cewa mu kyautata aƙidanmu, shine farkon ilimin da ya zama wajibi a kanmu mu nema. To sannan kuma malamai suka yi mana bayani. To matukar muka kiyaye wannan, to insha Allah za mu zauna lafiya. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantata. Allah ka tsare mu daga fitintinin ƙarshen zamani. Allah ka raya mu akan littafinka da sunnar manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka kashe mu akan haka kuma ka tashe mu akan haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari a Sheikh Malam Lawal Abubakar daga Kano, Najeriya. Allah saka da alkhairi, Allah mai da ku gidajen ku lafiya.